Idi Yusha bayo malma'adi bisansa ba zai bakin ciki ba. Rabu gaisuwa ta nan ta dace gun ma'aikin nan da an ce ran musulmi kar ya sinci. Bisa sansa mu ko amince mu ba annabu ba da shawara ba. Rabbana ka dado aminci gun mafificin aminci nan guri nasa mai karamci wanda ka ba shugabanci ya yi foro ba da gangara ba. Waye ya kai waye kamar ka annabi Muhammadu. Waye san asali ya naka annabi Muhammadu. Waye san matsayi ya naka. Waye san matukar rabanka annabi Muhammadu. Tunda Allah ya yabe ka duk wanda ya ki kama yi gaba. Dan Amina mijin Khadija annabi Muhammadu. Rabbana ya ɗaukaka ka annabi Muhammadu, Rabbi ya daraja gare ka, a duniyan nan ba kamar ka, jikan adana ni ɗan suwai ba, Rabbana ya ɗaukaka ka, annabi Muhammadu, diddigen shauran ma'aika, kowanne na ƙarƙashinka, annabi Muhammadu, Rabbi ya bewa gare ka, wanda bai yi wa kowane annabi ba, duk maso rahama ya bi shi, annabi Muhammadu, kututture ma ya yi nishi, ya yi kewar kar ya bai shi, annabi sannu mai lugude da mashi, ga waɗanda ba su yi mawafuka ba, ɗan uwa bawa mu shirya, mu bi shi domin kyan ɗabi'a, annabi Muhammadu, bin sabin haƙƙin shari'a, idan yabansa ya zan sana'a, ai baka to zarta lahira ba, ni yabansa nake lizinta annabi Muhammadu ya ishe mu biyan bukata annabi Muhammadu a duniya har ma mu huta nan da tsewa ta tsananta ka aje ma a dama ɗan suwai ba sannu mai kyawu da haiba annabi Muhammadu an batanka da hi na saba annabi Muhammadu ya ishe mu kaɗe masifa wanda bai so mu dafa ba zai daraja a lahira ba mu dafa manzo habibi annabi Muhammadu sannan zaɓa bai isheshe annabi Muhammadu ko cikin sanyi da zafi me yabanka ba zai bakin ciki ba manzan Allah rasulallahi annabi Muhammadu annabi ya fi kowa fai da ɓoye ai ko shi duhu ya yaye annabi Muhammadu zuciyar kowa ta waye ga sufa mai ba da ƙaye annabi Muhammadu ga kyauta ba da kwarmato ba ga yawan nutsuwa da ibba annabi Muhammadu ga shi kyakkyawa da sufa annabi Muhammadu ga kiyayewar harufa in shi na batu ba shi lafa harshensa ba zai gura-gura ba ya maji roƙon gajajje rabbana ta so ni je dai ba mu gano mazaje annabi Muhammadu mai kwarjini mai kyau da saje mai ushirya ba ta famfara ba kuma mu gabatar gaisuwa gun mafificin halitta annabi Muhammadu annabi mu faɗa masa ta mu bukatar da ke gare mu da ta tsananta shi bai taɓa kyale mai kira ba mu kira kira karibi annabi Muhammadu sabulun wankan zunubai annabi Muhammadu fitila mai haske dubai annabi Muhammadu ya jirgin fidda bai ɗan ba mu dafa mun zo gare ka annabi Muhammadu mun tabocin arzikinka annabi Muhammadu ka ji kara na gare ka mai uban ɗaki kamar ka ba zai kunya a lahira ba mu dafa manzo habibi annabi Muhammadu kar ka bar shaidan ya baishe mu dan haka ko da yaushe in mun tuna ka ba mai bakin ciki ba sannan zababban ma'aika annabi Muhammadu arziki na ambatanka annabi Muhammadu zuciyata na yabanka annabi Muhammadu hankali na gare ka tun anan ba mu kai ga saduwa ba ya matsera ya madafa annabi Muhammadu ya mafificin ma'aika annabi Muhammadu ya matsamar wanda ya fada zurfi babu kofa ga takin hannunsa bai nutse ba ya mafificin ma'aika annabi Muhammadu ya mafi tausan marayu yan kanana hasi shiryu rungume muka ce Aliyu in mun karabo ba kwarasa ba ganuwa ka da ba ta ruba gu Muhammadu nan na raba
ya mafi addu'a a karba annabi Muhammad sallallahu alaihi tun da kai Allah ya zaba komai ka faɗa ba masa ba annabi ga mugun jikan kashe fu annabi Muhammadu dan yi sarka kan kanufu rungume muka ce madifu wanda ke da uwa a murfu ba zai ci tuwansa ba miya ba ya kamata mu goda wanda muka san kalmar shahada annabi Muhammadu arzikin mu farin jakada annabi Muhammadu annabi shi yake da isa a fada jama'arsa ba ta bakin ciki ba yan uwa mu yawaita munna annabin mu ya zo da sinna duniya haske ya zamna har gobe ba zai zame dufu ba dan amina mijin khadija annabi muhammadu rabbana ya baka hujja annabi muhammadu wanda ba ta da mai daraja wani in ba kai ba dan suwai ba Rabbi ya yi kiranka kaje annabi Muhammadu, wanda ba wani wanda ya je, ko a zuci cikin mazaje, kai da takalminka kaje annabi Muhammadu, kaga Allah ba da shamaki ba, ta'alahi ya ce maka marhabiya annabi Muhammadu, muddafa manzo nabiya, na kira ka mu baka aya, ya ji kalma ba ta dan adam ba. Annabi sai da ya sajjada da goshi annabi Muhammadu. Allah ya bukata. Allah saka da alheri. Me sunan malam? Abdulhamid. Abdulhamid. Wannan mun ji wannan yabo ne daga bakin malam Abdulhamid mutumin Kano ba. Mutumin Kano. Da ba duk abin da yake da kyau kana suke kwashewa. Amma me littafin wani rubuta littafin? Malam Aliyu na Mangene ya rubuta. Infiraji ne ko yaya? Infiraji ba. Madalla. Mutumin Zaria. Shine yayi mana wake Infiraji wanda malam Aliyu na Mange ya rubuta. Shi kuma Bakano ya karanta mana wanda kuma ya dauke shi shine Zakiru Tanimu na Bini. Salamu alaikum.